gari ya dan are na gaya maka soyayya yanzu wai du soyayya an ba ka in kai mai aramin jari ne ba da kai ba yanzu na samu wata yarinya ne ba yar asan nan bane ke da Allah ƙarya kake wa za ka yi ƙarya a ina ne yarinya ba tana so na da gaske zaka ga tana magana tana lallan ashewa ni shi yasa ka ga ma yanzu ma na tura ira ta to yi lallan kwashewan cutan ka ake so a yi wannan shan kan kauye na baban naka ake so kai wallahi a ariyan ga wannan fa ina ganin soyayya idan ta ba da kake kallo ita tana auna na da gaske ba da wasa ina gaya ma ba wai san ka san Allah da Annabi take ba abin kauyen ku bakin ka asasa ta auna ya kike nan lafiya sweetheart ya kwana biyu ya ake ciki ne garin ta ya kalako ne ne gari gaba ɗaya du yari na ga jimana wani gari ya rike ya talo tana wani kakkarya tana wani cancangalewa haka ba ina ga maka bane ita ne yanzu masoyiyar asali ai wanda kake ganin ta ba karamin sha za ta yi ba wannan sha kuma kai kabura da Allah wannan ta kusa da rai ne ba ku gama ni yanzu aunar ta nake da wannan gaskiya ce wallahi ta tsotse ma head da jini a jikinka take bunka wallahi ariyanka wannan ai ta kusa da rai na ne waye miji wannan lalle mai kyau wai wannan miliyan ɗaya kenan aka yi shi zan safi ɗe wannan lalle na ga kamar na hannun irin karina mukarji kuma lalle na ga ma duk saboda ka gani ne fa Allah kuma walle lalle na kiyaye sarala gari fa yanzu za ka kawo ko miliyan biyu ne baby sai a ji abu mai lallan dan ari ita mai lalle a asar nan take ko a san waje a waje na yi wa baby sai sa kasan kayan mu da naku na nan da bambanci wajen ofar gida ko kuma dai ofan ina can dai kasan mu baby to lallen na jin kuma gaba ɗaya sai gaba ɗaya kamar bai fita mai kyau ba haba baby dan Allah to gashi na abun hannun ki duya sa hannun ki yayi bai irin kuma za ki nemo wannan bata iya ba da Allah a goge ba za su yi lemon zamili za a goge a maji mai kyau